Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Zakariya Mai Dawo Lumo. A yau za ku ji tattaunawarmu da sabon baƙonmu insha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ranka ya daɗe, za mu so mu san sunanka. Sunana Taneem Ismail, amma an fi sani ne da Sanity. To masha Allah. Menene sana'arka? Sana'a na shine harkan waka da kuma shi kansa gyara waka, wato music production kenan. In na fahimce ka, kana da studio kenan? Ina da studio. To menene sunan studio naka? Sunan studio na wato Washi Records. Na ji washi ya shigo ciki. Ya aka yi studio naka ta zama washi? Washi kan ai fanni ne na wasa wukake da dai sauransu, kuma kai studio naka na waka ne. To ya aka yi studio naka ta zama sunanta ya zama washi? Wato ainihin sana'a na washi nake sama da shekara 15. Duk wani kayan kafinta da ka sani ina gyara. Kowane irin carpentry tools ina gyara, kuma ba ma kayan kafinta ba, har irin su wuka, almakashi da sauransu duk ina wasa. So sanadiyan wannan ban watsar da sana'an ba, sai na ga to wasu suna saka lakabi ma sunayen studiyon su, ni ne ya kamata in saka tun daga asalin sana'a na hannu wanda har yanzu ina yi. Kawai sai na ce bari da lakaba mata wannan sunan, shine na sa mata washi. Kuma har yanzu kana yin washin kenan? Sosai, har yanzu in ka kawo ma wukaki ko zatto zan wasa masu. To masha Allah, ina dai ba a wasa wa 'yan ta'adda makamansu. Wane yi. Masha Allah. To me yasa ka zaɓi waka ya zama sana'arka? Wato ka san a rayuwa kowa da kaddarar da Allah yake ɗaura masa, ma'ana kowa da irin sana'an da Allah Ubangiji ya sa zai ci abinci a nan zai ci. So waka dai farko ban ɗauke ta sana'a ba, na yi fara yin ta ne kamar na sha'awa. So har Allah Ubangiji ya sa kuma na samu karbuwa a kanta, ta zama min kamar sana'a, har na ji daɗi na buɗe studio. To a hidiman waƙan kana da gwani ko kuma ce waye gwaninka? A zahiri ina da gwani. Don tun kafin fara waka ina jin waƙoƙin Shata. Mamamu tana yawan kunna a rediyo duk lokacin da za a saka. So a haka har na fara sha'awan nima a rika saurara duk lokacin da za ta saurara. To tabbas nima nakan matso kusa da ita mu ji wannan waƙan tare da ita a rediyo. To ta wannan hanyar da na fara jin sha'awan nima ya kamata a ce in fara rera waƙa. To Malam Sanity, ka kai kaman akalla shekara nawa kana ita hidimar waka? Akalla idan ba zan manta ba shekara 10 kenan daidai, don na fara 2012 ne. Ok, to masha Allah. Kaman nan da shekara, tunda an dai daɗe ana harka, nan da shekara 2 zuwa 3 a ina kake tunanin, kake tsammanin, kake son kaga ka kai ka gane me nake nufi? A zahiri kowane dan adam yana da buri, kuma duk lokacin da aka ce kana sana'a to kaga baka da wani buri, kaga kaman ka ci gaba a kan sana'a. To a zahiri dai akwai manya-manyan mawaka a masana'antar mun nan. So gaskiya a yanayin yadda nake so, su waɗanda suke kwalolo yanzu nan da shekara 2 gaskiya ina so in ga na fi su. Masha Allah, masha Allah, wannan buri ne mai kyau, kuma insha Allah za a kai gaci insha Allah.
To Malam Sanity, ko za gaya mana ta yaya mawaƙi yake samun kuɗi? Wato ta yadda ainihin wato mawaƙi yake samun kuɗi shine idan ya yi waƙan ya sayar. Ya ne ake sayar da waƙa? Na wato ainihin yadda ake sayar da waƙa shine za ka yi waƙa sai wani ya ji ya mishi daɗi, sai ya ce yana so. Idan ya ce yana so sai ku yi ciniki sai ka sayar masa. Bangaren waƙan soyayya kenan, irin waƙoƙin fina-finai. Akwai kuma irin waƙa na biki wanda kana zaune ne za a kira ka kai, ko na siyasa, ku yi ciniki da su, ka yi ka miƙa musu su biya ka. Ita waƙan siyasa ba za ka iya yi ba kawai da tunanin cewa in wanda ka yi mishi ya ji dai neme ka? Ana yin hakan. Sannan akwai masu yi, sannan akwai wanda kuma sai an sa su yi tukunna suke yi. Kai wanne kake yi? Ni kowanne wannan yi. Allah ya bada sa'a. Amin amin. To wani irin shawarwari za ka ba wa masu wato ainihin sha'awar shiga harkar waka irin taka da kuma waɗanda suke ciki? To tabbas ina da shawarwari. A dan ba mu a dan ba su dan daidai a dan takaitan shi. To shikenan. Ga masu wato ainihin sha'awar shiga wannan sana'ar mu ta waka, shawarin da zan ba su shine duk wanda zai fara harkan waka to ya tabbatar ya shiga da manufa. Wato ainihin nace manufa mai kyau, ma'ana ka shiga da zuciya ɗaya, ka riƙe ta a mazaunin sana'a wanda za ta taimake ka a rayuwa. Ba don komai yasa na faɗi wannan maganan ba, saboda akwai waɗanda suke mana kallon sana'ar kanta, sana'ar waƙan ma wata hanya ce ta taɓarɓarewa, ta lalacewan wato ɗabi'a. To kuma alhalin wanda ba haka take ba, sai ka shigo ciki sai ga ba haka ake abin yake ba. Mun ɗauke shi ne wato ainihin sana'a, kuma alhamdulillah ta mana riga da wando. To duk wanda yake sha'awar shiga wannan harka, ka tsarkake zuciyanka da cewa za ka fara wannan sana'a da zuciya ɗaya don Allah, don ka taimaki kanka. Sannan sai abokanai na wanda suke cikin wannan harka ta sana'ar waka, gaskiya ina ba su ainihin wato shawari da su gyara abubuwan da yake faruwa, don akwai abubuwan da yake taɓarɓarewa wanda ba sai na tsaya na zayyano su ba, su sun sani. Idan ka tsaya ka tsarkake zuciyanka, ka mai da abin sana'a, ka cire wasa, to sai ga Allah ya wuce ma gaba, ka ga Allah ya taimake ka. To masha Allah, iya shawarin da za a ba su kenan malam. Wato gaskiya shawarwarin yana da yawa, akwai maganganu da yawa, amma sakamakon lokaci yana hararan mu. Tabbas. Shi yasa na wato ainihin tsagaita shawarwarin. Ni da nake so in fara waka, wani irin shawara za ka bani? To shawarar da nake so in baka shine ba girman kai bane, ka samu wato waɗanda suka yi nisa a cikin sana'an, su wayar ma da kai, su enlighten ɗinka, domin in ka shigo ka san ta ina za ka fara. Don wasu kan fara harkar ne ba ta yanda ya dace ba, kamar ni yanda nake da studio, ni na san abubuwan da yake faruwa. Wani ma bai da baiwan wakan, bai sani ba, ma an gwada ake sani. So bare kuma da ka samu wani bai iya wakan ba, bai san ma yanda zai rubuta ba, amma kuma sai ya dage shi, ba wanda zai masa gyara. Kuma a rayuwa ba wanda ya wuce a mishi gyara. Yawwa. Masha Allah. Malam Tanimu, wanda aka fi sani da suna wato Sanity, mun gode sosai gaskiya. Allah ya saka da alkhairi, kuma ina fatan masoya da mabiya za su ji daɗin hirar nan da muka yi da kai, kuma shawarwarin da ka ba wa masu sha'awar shiga waka da kuma waɗanda suke ciki, Allah ya sa in sun ji su ɗauka.
mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi.